Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami hulda da jama'a na rundunar sanan jahar Kano. Waɗannan da kuke gani masu garkuwa da mutane ne Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara muka kama su. Bayan sun yi garkuwa da wata yarinya yar kimanin shekaru 10 wanda suka kawo korafi. Bayan mun samu wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Duku FSI ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato Kankace Kobo a gargashin jagorancin DPO na Sabon Gari CSP Mandar Madugu wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara muka wato kabo su. Yanzu dai za ku fara ji daga shi kansa mahaifin wannan matashiya ko in ce wannan yarinya da aka yi garkuwa da ita. To malam, muna sauraron ka, me ya faru? Na da gidaren juma'a na tarcewa da gidan yata. Da karfi. Na da gidaren juma'a a gidan cewa an daki min yata da yamma. Sai aka muna nan muna jami'i an kai report ko ina wace gari kuma ranar Asabar suka kawo leta cewa su suka sace min yata ga nan bana I mistakes. Muka musu text suka ce to za su fada mun abin da za a ba su. A letter da malaman ta sun rubuta miliyan 15 za a ba su. Sai da kan ga musu cewa gaskiya ba zan ba su wannan kuɗin ba. A ƙarshe dai suka zo suka ce za a ba su 5 million. Za su zo su karba amma daga baya da muka zo suka ce lallaraba za a ba su kuɗi muka zance su amma in je gida za su aiko a karɓi kuɗi. Da suka zo aka zo aka ba suka turo yaro aka ba shi suka ce a'a yana turo 'yan sanda an zagaye area mu sai da aka ba su karɓa ba. Suka tafi da na fita ni kuma na fito daga gida sai suka ce mun ai an gana in dawo gida za su dawo su karɓa. Da na dawo suka ce a'a in tafi kwana ungogo in tsaya. Da na je kwana ungogo sai suka ce in shiga cikin hanyar kuntari. Da na je kuntari na shiga cikin ciki aka ce sai aka ce in ƙara dawowa baya. Da na dawo baya sai aka ce in je makabarta in zo wajen makabarta. Na je wajen makabarta sai aka ce in shiga ciki. Sai an ce masa ni na gaji gaskiya jiwa ma nake ji ba zan iya tafiya ba. Sai suka ce to in tsaya za a zo a karɓa. Na ga sun bata wani lokaci wajen awa biyu ga rana kuma ina zargin mutane idan suka zo za su iya min wani illa a ce wani wani ne. Yanzu dai gashi a takaice bayan ka kawo rahoto. Allah ya sa ga su kana ganin su an kamo su. Alhamdulillah. Ya kake sai musu. Wallahi a kashe su. Na? A kashe su. A kashe su. To me amfanin su? Allah ya kiyaye. Ai indai irin wannan suna rayuwa a duniya ba za a zauna lafiya ba. To kamar yanda kuka ji daga mahaifin shi ita ma yarinyar za ku ji me ya faru a lokacin da wani abu ya faru. Ina jinki da karfi. Sunanki? Sunana Aisha Bashir. Da karfi me ya faru? Lokacin da suka na fito sun ce fasin ya fashe ina fitowa suka dauke ni suka tafi da ni aka tusa na haredeta. Muna zuwa gidan wancan namijin su ma suka tafi suka banni sai da dare ya sosai suka dawo zan ci abinci suka da na ce zan ci shi ne suka sa mun kwaya a cikin abinci ban ci ba shi ne da safe suka ce zan ci na ce musu suka zuba mun kwaya sannan ma hannun kwana da agunsu suna zuba mun kwaya a abinci. Jiya ma suka sa mun kwaya a shayi na. Kwanan ki nawa a wurin su? Biyar. Me suke miki a gida? Me suke miki? Ba abin da suke. To me suka ce za a yi kafin a kyale ki? Baba wai sai baba ya turo musu miliyan 10 za a kawo na ofar gidanmu. To yanzu gashi dai kina gani ko mun kama su ya kike ji a ranki? Daɗi nake ji. Allah? Allah. Me kike so a misu? A kashe su wallahi. Eh? Me kika ce? Na ce a kashe su. To yanzu za ki iya nuna mana su wanda suka ɗauke ki ɗin? Ina suke? Nuna min su da hannu. Je ki taɓa min su. Ni ba zan iya taɓa su. To nuna min su. Da wannan. Ita wannan me ta yi? Ita wannan ta farkon da kika nuna me ta yi? Ita ce a yi sanadin haɗa abu. Ita wannan ɗin? To ita me ta yi? Ita ce da laifin, ita ce sanadin haɗa abun wannan. To ga wani can a kusa da ita. Shi kuma me ya yi? Nuna mana shi. Shi kuma wancan. In dai na yi kuka sai ya zage ni. To, a ina aka ajiye ki? A gidan su wannan. Wannan macen ko namijin? Namijin. Eh? Kulle a namijin a kulle na ɗaki suke yi. To, alhamdulillahi kamar yadda kuka ji daga bakin wannan yarinya, ga wacce suka sace yarinyar nan da kuma wanda ya ba da ɗaki aka ajiye ta, ana jiran sai mahaifin ya biya waɗannan miliyoyin kuɗi. Ga ta dai za ku ji daga bakinta. Me ye sunanki? Sunana Khadija. Na ce me ye sunanki? Sunana Khadija. Na'am? Sunana Khadija Musa. Shekarunki nawa? Shekara ta sha ba. To kin ji abin da yarinyar nan ta faɗa da me kuka yi mata? Ya aka yi? Ni ba abin da na yi mata kawai akwai wani mutumi kali shi ne ya kira ni ya ce na je layin a Masu. Ga wasu yara nan za su ban ita na aji zai dinga bani kuɗin abinci na ina ciyar da ita. Shi ne ya ce to ni ba inda zan kai ta kuma ina jin tsoro. Duk chat ɗin da muka yi da shi ina da shi.
duk abin da muka yi da shi ina da shi je mun message yace na goge daga komai sai ban goge ba duk komai nashi da muke yin magana ina da shi a cikin waya da suwaye suka da ko yarinyar ban san su ba kawai sun bani yarinyar na kawai bani yarinyar suka yi ni to ya kike da yarinyar sai na kai ta gidan wannan a me kika dauke ta a daidaita shi to da kuka kai ta kuma me aka ce ni ban ce komai ba kawai bashi ne sai na bashi kudin abincin ta ne tafiya nawa kika bashi na bashi farko 10,000 na na bashi 10,000 da farko sai na kara mai 5,000 sai 3,000 so biyu sai jiya ma aka bashi 5,000 to da kuka aje ta a gidan meniyar ku na aje ta din ni ban san me zai yi da ita ba shi Khalid din kawai ya ce min dan Allah zai kawo min wata yarinya aje a ni ban san to amma ai gashi nan harkin bada kuɗi da yawa kin ci a bata na biyu eh shine yake tura min in bashi ni ba ni nake ba to ita yarinyar a ina aka aje ta a gidan a sabon gari gidan waye gidan shi noran na'am gidan wannan ina yake nuna mana shi na'am duna shi muga to kai kana ji Hausa na ji Hausa me sunanka sunana Abubakar eh Abubakar Abubakar kuma Abubakar Abdurrauf Abubakar Abdurrauf shekarunka nawa 22 to kai ba mu labarin wannan abu tazo ta same ni ta kira ni a waya nace a wannan kiran ba kan waya ba tazo ita ga mu wai tana da yarinya yarinya ta ne abinda ta ga mu kenan ta yi tana da yarinya yarinya ta ne kuma tana zuwa aiki amma wani aiki da ta yi da ta yi kwana uku da ta je ta yi aikin ta nace to amma ni ba ni da kudin feeding wanda zan ba kuma ni ina fita ita gaya mutu ni abinda za ta yi za ta ban 10,000 ni feeding ɗinta sai nace to ba matsala amma kwana uku ne ita ce kuma wannan yarinya in ta zo in tana gida ba ta iya magana sai ta shigo nace ya ne ki magana mana za ta yi magana amma na fita ita nga ta magana wannan on Sunday sai ta doke yarinyar ta kai shi ta tafi da yarinyar sai on Monday kuma ta ce ta ta dawo don Allah ta ta je wani gunace a'a